harkar canjin kuɗi ba abin da ban ce mata sai dai alhamdulillah masha Allah, saboda mutanenmu tsakani da Allah ba su da adalci. Shi mutumin Najeriya in ba doka aka ɗauka ba aka ce ya sauri ya kai wannan kuɗin to wallahi ba za su kai ba, amma kaga yanzu an matsa 'yan birni da 'yan ƙauye to su tattara su kai wannan harka. Kuma Buhari Allah ya ƙara mar nisan kwana, Allah ya sa ma ya ƙara ɗodar. Shahararren mawaƙin nan Fasihi Haziki wanda aka fi sani da wato Auta MG Boy ya ƙara shirya WhatsApp domin kawo wa masoyansa sabon kundin waƙoƙinsa wato album wanda ya shirya ya kuma gabatar da shi ga masoyansa musamman ma masu bibiyar sababbin waƙoƙin nasa. Mawaƙin Auta MG Boy ya yi matuƙar ƙoƙari domin kawo muku wannan album nasa mai suna da So Samu Ne a cikin wannan sabuwar shekara ta 2023. Ina masoya shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy, kai dai karka bari a baka labari. Yanzu haka mawaƙin ya saki wannan album mai suna da So Samu Ne yana nan a shafukansa. Masu sauraron mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu ta Arewa 48 TV a cikin wani sabon shirin namu na daga masana'antar Kannywood wanda muke zaben kacici-kacicin waƙoƙi. Kai dai karka manta idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. To a shirin namu na yau muna so ku yi mana comment da waƙoƙin da suka fi burge ku a cikin shekarar da muka yi ban kwana da ita wato shekarar 2022. Musamman ma waƙoƙin shahararren mawaƙi Auta MG Boy. Shin a cikin waƙoƙin da mawaƙin ya yi a shekarar da ta gabata wace waƙa ce ta fi burge ka kuma ta fi baka nishaɗi? Ku yi mana comment ɗin ra'ayoyin ku a cikin wannan shiri kuma kar ku manta idan wannan bidiyo ya burge ku ku danna mana alaman nan ta like sannan kuma idan da dama ku yi mana sharing zuwa group ɗinku na Facebook da na WhatsApp. Mun gode sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon shirin na daga masana'antar Kannywood. Ku dai kar ku manta ku danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 48 TV. Domin kasancewa tare da mu kai dai karka manta ka danna kalmar nan ta alamar subscribe tare da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rika sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Arewa 48 ta mu ce ta ku ce baki ɗaya.